Ba mai laya bane kuma ba mai zamani bane. Yahaya nake yan Umar dan koyo ya magana take. Kuma ba mai zamani bane. Dan koyo. Ta wane sakuwa domin sa'aya. Dan ka guje rainin makiya nazari ne lissafin kwanya a rikakkiyar rago kelayya. Mai magana harshe ka tsayar. In ka ƙididdar za ka siyar in an maka sharri kar ka mayar ƙur'ani komai ya koyar. Ikon Allah su bado a ruwa kalwa ana wahalar da kuwa duk haɗuwa da akwai rabuwa dan kirki bai raina uwa. Dan jan girma kar kai gulma a wajen ni'ima ka daɗo himma. Wasu na fama wasu sun sama gun masu zama na ga tabarma. Maganin matsala makarin wahala ka rike sallah ka yi la haula ta rabu lala makiya zalla ko sun kulla ka saka sula.